so duza baje zana taho dan maso ban soke guje domin so na kiyanar ke zuciya. Kin fi su alkawar kirke kare kiyar mai tsafta zan kira ki da zinariyar yan mata ke mun satar zuciya. Kai ne so kai kadai ba wani duniya kai na rike karkaya da ni masoyina. So ke kadai ba wata duniya ke da rike garkiya da na masoyiya. Shi sabo kaga jirgin wawa yake dutsen ni kai nake so sai na dake karburbe alkawar kai makar rike har na zamo gwagwa kai kawo bakajiya. So nawa shi ba shi da fuffuke zai tsaya kai ki wannan sai ki rike na kamo sai kike sani na sha take na zirma rijiyar san ki masoyiya. Karɓa zamar so ka sharan kai sanyaya wadar rai ya ka zuci ta ƙarshen wuya. So kai ku auna ba tankiya dube ni kaga to ban zama tsintsiya. Ke ce so